abincin ma in an kawo min ma na ci sai na yi. Idan soyayya ce rike hannu mu je, please don't go far away, don't go far away, don't go far away. Takes me far away. The more you go and you come into my way, don't walk away. That is your soyayya. Come, let's go to my way. It takes me far away. Doesn't know that thank you. So komai zan zama naci. Domin hakuri na kirce da wata komai zan iya baki. Let me go away. Hey. Baby, leave me away. It takes me far away. You come on, see, go and you come into my way. Please don't walk away. That is so sweet. Someone you can share. In a shirya, in Kashia, come, let's go to my way. It takes me far away. It takes me far away. You come on, see, go and you come into my way. Please don't walk away. That is so sweet. Someone you can share. In a shirya, in Kashia, come, let's go to my way. It takes me far away. Ranar tsayuwa mu daina barna, lafiyar jikinka ka bincika da kanka, yana cikin karanta abincin kaɗan uwana. Fata na gargami ne idan ka shuka khairi, za ka gan shi ko da gaba ka ji. I don't really know what comes next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed. Everything just feels like a test, and I feel so depressed. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't, that's what God. Da na yi da kai wani ne yaya na haɗa da shi, ban taɓa ganin sa ba. Ya je ce min ɗan unguwanmu ne Gwammaja, kuma na bashi amanna saboda ganin ya ce Gwammaja ɗan uwana ne. Amma na yi masa audio na tura, kawai ya saki audio. Saboda me? Wacce ka tura saboda ta yi mami ta baka kuɗi ko me? Nawa za ta iya baka?